Gwamna Sai Makinde ya ce rikicin PDP ya wuce batun jam'iyya, yana da nasaba da kare dimokuraɗiyya daga wasu ɓata gari. Makinde ya ce an gina Najeriya ne akan tsarin jam'iyyu da dama, amma wasu na ƙoƙarin ƙaƙaba jam'iyya ɗaya a ƙasar. Gwamnan ya kuma yi tsokaci game da rikicinsa da Wuke, yana mai cewa rikici ne kan makomar dimokuraɗiyyar Najeriya. Gwamnan jihar Oyo Sai Makinde ya fito fili ya bayyana cewa rikicin da ke cikin jam'iyyar PDP ya shafi makomar dimokuraɗiyyar Najeriya, ba wai batun jam'iyya kawai ba. Ya ce rikicin ya ƙara bayyana yunƙurin wasu shugabanni na ƙoƙarin juyar da ƙasar zuwa tsarin jam'iyya ɗaya, wanda ya saɓa wa tsarin da aka gina ƙasar a kai. Gwamna Makinde ya ce dole ne a tsaya tsayin daka don kare tsarin jam'iyyu daga ire-iren waɗannan shugabanni, a cewar rahoton jaridar Leadership. Makinde ya magantu kan rigimarsa da Wuke. Gwamnan na Oyo ya yi magana ne a lokacin da rikici ya ɓarke a sakatariyar PDP da ke Abuja, inda 'yan ɓangarori biyu suka yi turmutsutsu kan shugabanci. Makinde ya zargi tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da ƙoƙarin ƙaƙaba jam'iyya ɗaya a Najeriya, wanda a cewarsa ya saɓa da ƙudurin 'yan mazan jiya. Da aka tambaye shi game da rashin jituwarsa da Wuke, la'akari da cewa su amine ne gabanin zaben 2023 kuma mambobi ne na ƙungiyar G5. Makinde ya ce, to masu ƙaramin tunani ba su da aiki sai maganar mutane, masu matsakaicin tunani ba sa aiki sai ƙananan maganganu. Mu mun fi ganewa yin magana kan matsaloli. Gwamnan ya ƙara da cewa bai damu da takaddamar su da Wuke ba, domin matsalar ba kan mutum ɗaya ta tsaya ba, matsala ce ta makomar ƙasa baki ɗaya. Ba za mu yarda da jam'iyya ɗaya ba, a cewar gwamna Makinde. Makinde ya ce manyan 'yan PDP na da alhakin tabbatar da cewa dimokuraɗiyya ta ci gaba da kasancewa bisa doka, domin hakan ne mafi alkhairi ga zaɓukan da suka gabata da kuma masu zuwa. Sannan ya jaddada cewa manufarsu ita ce tabbatar da cewa kowa na da zaɓi mai inganci, inda yake cewa matsalar ba ta gina mutum ko wata ƙungiya ba ce. Abin da muka mayar da hankali a kai shine kare tsarin jam'iyyu, ba wai jam'iyya ɗaya ba a Najeriya. Gwamnan ya yi nuni da cewa sai an bi hanyar shari'a da doka wajen warware rikicin PDP domin kada a maimaita kuskuren baya, in ji rahoton jaridar Daily Post. Ya ce su a matsayinsu na gwamnoni za su ci gaba da tsayawa kan gaskiya don kare mutuncin jam'iyyar da daƙile masu ƙoƙarin tilasta jam'iyya ɗaya a ƙasar. Yadda rikicin PDP ya ƙara muni a Abuja, tun da fari dai mun rawaito cewa a ranar Talata rikicin PDP ya yi ƙamari bayan fitowar sanarwa daban-daban na zaman NEC daga ɓangarorin Sanata Samuel Anyanwu da kuma shugaban PDP Tanimu Turaki. Gwamna Sai Makinde na Oyo da Bala Muhammad na jihar Bauchi sun tsaya kai da fata a bakin sakatariyar jam'iyyar, yayin da Nyesom Wike ya iso da tsaro mai ƙarfi. An ce jami'an tsaron da aka tura wurin sun yi ƙoƙarin shawo kan rikicin da ya ɓarke, tare da umartar dukkan shugabannin PDP su tattara su bar harabar Wadata Plaza. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.